shata da yawa ka sai ka shata. To baba gado mun kai. Bismillahir rahmanir rahim. Allah taimake su kaman kurciya ta taho. Kai. Allahu akbar. Ali layla uja bil muhassab wanzila. ولا تبغي يا أرهابه متحولة سرقة guzuri ta zuciya ta daure a ba mu sadaka ina ga yau ana samun hannun gumi kai da ummu lalataccen yaron ga ya tafi Allah ka biya kawai ke cika hannun rigima banza da shi yin wa kaina wallahi tallahi ta ishin ta sha ninka to ni yanzu wallahi ke ga in ni faɗa miki da ban ci abinci ba sai ke mamaki ki matsa ne in ta abin gani ban ma san inda wallahi tallahi zan ta in samu abin da mun ka ci tun da ce zai yin bole ga nisa sai ya bata Hajimin tambadaden yaro daga kayo boli mallan sai ka ce ka zauna illallah Allah ka sa mutum ga kwana hidu Allah ka sa kwana hidu da umu daga shiyo boli ba na so na hauko kai da umu da kare dai kake wallahi ya doka na shanya ta baba daga shiyo boli sai ka tafi ka zauna haka aka dauki ka san bolin wallahi da ka san bututu haka mun kai ne wallahi a ba mu fi sabilillahi a ba mu Allah ka biya sadaka guzuri ta zuciya ta daure inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ba Allah gama kahu na kuma ciki na ta ishe ni na amma dai wallahi tallahi na hasara wai shi ba Allah gama kahu na wallahi tallahi ban sani inda na sani ne raga dubu wallahi ba rabo ne ta sai dai in na doke ta duk abin da za a yi ni wallahi na dauka wallahi tallahi na lillahi wa inna jaha ina tunanin in yi mata juha to yan guda ga ta gane mai alka ne ina ni ina ta biyu don Allah